kana sa harshen ka kana karkada a cikin gabanta, hannunka ka zuro shi sama yana matsa nonanta da karfi, yana matsawa, kana sa harshen ka kana lallasa gaban nan nata, kana sha akalla ba kasar ba ka sha kamar na minti 20 haka kana matsa nonon nan. To a wannan lokacin ta yi laushi sosai, kawai burinta ta ji gindinka a cikin nata. To fa kar ka ci ta a wannan lokacin, saboda idan ka ci ta a wannan lokacin bukatar ta biya, to shine idan ka ci ta za ta kuma neman ka kara, to dama ta riga da ta gaji, sannan ka zo ka ci ta shikenan ka riga da ka gama da ita. To a wannan lokacin ka ci da ita cin gindin, ita shafa ta, ita lailaya ta, sai ka gama, sannan gaba daya sai ka zo ka samu man zaitun ɗinka mai kyau, ka zo ka shafe gaban ka da shi, yanda kai ma ba za ka yi releasing da wuri ba. Kun san zaitun yana hana releasing da wuri, kuma yana sa wa mace santsi yanda za ka rinka jin daɗi. Dama ga gindinta ya kawo ruwa, in Allah ya bata ne ni'ima ce, tana da yan ni'iman nan ta da daidai misali, gashi ka shafe gaban ka da zaitun ɗin nan ya kuma miƙewa, kuma sannan ba zai saka ka kawo da wuri ba. To sannan sai ka zo sai ka ɗage ta, sai ka fara hawa, ka ɗage ta, ka ɗaga kafafuwan ta sama, sai ka fara sa gindin naka a hankali, kana zirawa sai ka ji ya ƙare tas ya shige cikin gaban da, sai ka fara cinta kana bugawa da ƙarfi, ba wai za ka yi a hankali ba sosai, cinta za ka yi sosai kamar ba gobe, kai ta cinta, kai ta bugawa, kana buga duk ihun da za ta yi da ƙarar da za ta yi, karka ƙyale ta, kana yi a haka za ka kai kamar minti 20 zuwa 30, sannan ka yi releasing. Kana yin releasing din, matar ka ce za ka zuba mata spam ɗinka a ciki, kana zuba mata, gindinka ya kwanta, kada ka fito da gindinka, again juya ta, dama a haka take lokacin, juya ta kanta ya kalli katifa, fuskar ta kalli katifa, ka juya ta magogo, gindin naka yana ciki, kar ka fito da shi a haka, za ka yi ta buga mata shi a ciki har sai ya kuma tashi, saboda idan ka fito da shi a haka kai ma za ka nemi ka dan huta haka, kuma sannan za ku dan ƙara dai dan shashafa yanda gindinka zai kuma tashi. Amma idan yana ciki ya tashi a cikin nan, wahala za ta sha sosai. Dama gashi kayi releasing, ta ji daɗi, tana so ta huta, kuma sannan baka cire gindin ba, ka kuma barin sa a ciki, kana ta yi haka a haka, kana buhan nan, kana yi dai a hankali a lokacin har ya miƙe ya kuma tashi. To sannan fa nan ma ka kuma kai ta yi sai ka ci ta nan ma sosai ka buga. Kuma dama gashi gaskiya ba kowace mace bace take jura wannan cin na gogo, saboda idan ta juya ji za ta yi gaban namiji idan yana cin ta kamar ya fito mata ta baki. To yi mata haka, kai ta ci sai ka ci sosai, sannan nan ma again za ka kuma yin wani releasing din. To kana kuma yin wani releasing din, kana fito da shi ga zaitun ɗinka a gefe, ƙara shafawa, sannan sai ka ce ta hau kanka. To a wannan lokacin ba za ta iya hawa kanka ba, ta gaji, amma ka ce sai ta hau. To tana hawa kanka nan ma sai ka haɗe haka, idan ta hau kanka, dama wasu matan za su zauna ne su baya, hannun su ya koma baya, wasu kuma kifa shi suke yi, to ta mai da hannunta baya, kafafuwanta su zauna haka, ta zauna a kanka a haka, sai hannunta ya koma baya. To a wannan lokacin ba ta da ƙarfin da za ta iya buga gindinka kana kwance, rinka samun nata. Dole kai zaka rinka da wannan hannun naka, kana dago cinyarta, kana bugawa, kana sama kana bugawa, kana yi a haka har za ta zame ta faɗi, ta ce ta gaji. To tana yi mai da gindinka cikin nata, duk a yanda ta kuma juyawa, bi ta a haka, kai ta cinta a haka, ni na gaya ma dan uwa, kai wannan ka gani, duk harjantin mace wallahi sai ta tsorata da kai mata haka, ka ga ikon Allah. Ni na baka wannan fatawar ta yan wannan tasha tamu da kuke kallo mai albarka, ka yi mata haka ka gani sosai, sai ta ji kai ba na wasa bane ba gaskiya. Sai an ji.